Siyasa ba da gaba ba. Labari na biyu, gobe ta Allah ce. Marubuci Adamu Ahmad Yarma. Malam Saddam da magoya bayansa na zaune a wani falo inda suke tattaunawa akan yadda za su ƙarƙare shiri don fuskantar zaɓen gobe. Magoya bayan Malam Saddam yawancinsu matasa ne, da yawa daga cikinsu ma ɗalibansa ne. Ya koyar da su a sakandare. Kyakkyawar tarbiyyar da yake ba wa ɗaliban nasa akan kishin ƙasa da yadda yake bayar da tarihin ƙasar da gwagwarmayar da aka sha kafin kafuwarta da kuma bayan kafuwarta, ya sanya wa ɗalibansa son ƙasa da kishinta. Tsoffin ɗalibansa da suka zama wani abu a rayuwa da suke ganin irin Malam Saddam ake buƙata a siyasar yau, sai suka yi karo-karo. Suka saya masa tikitin tsayawa takarar shugaban ƙaramar hukuma, duk da cewa Malam Saddam bai so ba. Amma kyakkyawar manufarsa da ilimin da yake da shi a fannin gwamnati ta sa ya karɓi tayin nasu. A daren yau da matasan suke ta shirye-shirye na ganin sun kasa sun tsare kuma sun raka ƙuri'unsu ba tare da an musu maguɗi ba, suna tsakiyar tattaunawa kawai sai suka ji dirowar wasu samari cikin falon. Kowannensu ya ɗaure fuskarsa da baƙin ƙyalle. Hannayensu riƙe da adduna ba su jira wata ba, sai kawai suka hau saran su Malam Saddam da jama'arsa. Nan take su ma suka miƙe don kare kansu. Da 'yan ta'addan na suga an kusa a ci ƙarfinsu sai suka arce, bayan sun yi nasarar jikkata da yawa daga cikin mutanen Malam Saddam. Bayan komai ya lafa ne Malam Saddam ya ɗebe waɗanda suka ji rauni ya kai su asibiti, duk da ba su san waɗanda suka kawo musu hari ba. Malam Saddam ya san cewa ba mai aikata haka in ba Ɗanladi ba. Ɗanladi shi ne shugaban ƙaramar hukuma mai ci. Kasancewar ba abin da ya tsinana wa jama'a ya sa jama'a ba sa son sa. Ba irin tarkon da bai ɗana wa Malam Saddam ba don ganin ya ga bayansa kafin a kai ga ranar zaɓe. Ba irin barazanar da bai yi masa ba akan ya janye ƙudurinsa na karawa takara da shi, har ta kai ga Ɗanladi ya san yadda ya yi aka tsayar da albashin Malam Saddam, wadda hakan ya jefa shi cikin mawuyacin hali. Ga iyali ga mahaifansa da suke ƙarƙashinsa da sauran mutane da suka dogara da shi, kai sai da ta kai ga ya sa an rusa gidan Malam Saddam, wai an gina shi ba bisa ƙa'ida ba. Amma hakan bai taɓa damun Malam Saddam ba. A asibiti Malam Saddam ya kwana tare da majinyata. Magoya bayansa har gari ya waye. A can cikin gari kuwa ana ta gudanar da zaɓe. Malam Saddam ya ma manta da ana zaɓe. Hankalinsa na kan magoya bayansa da suke fama da raunuka. Da jama'a suka ji labarin harin da aka kai wa Malam Saddam, sai hakan ya ƙara masa farin jini. Waɗanda ba su da ra'ayinsa ma suka zaɓe shi. Lamarin dai ya zama kamar gobarar titi a Jos. A wannan yanayi aka kammala zaɓe, matasa suka kasa suka tsare suka kuma raka ƙuri'unsu ba tare da sun bari an musu maguɗi ba. A yammacin aka sanar da Malam Saddam a matsayin wadda ya yi nasara. Garin gaba ɗaya ya ɗau murna da shewa. Mace da namiji, babu yaro, babba da yaro, kowa sai murna yake yi. Bayan an rantsar da Malam Saddam ne matasa, ɗalibansa da sauran magoya bayansa ya zama ba su da burin da ya wuce ya ɗau musu fansa irin cin kashin da Ɗanladi ya musu. Shi ko Ɗanladi yana can cikinsu ya ɗori ruwa, dama kawai yake jira ya samu ya gudu ya bar garin, domin ya san ba yadda za a yi a ce Malam Saddam bai ɗau fansar abin da ya masa ba. Matasa da ɗaliban Malam Saddam na nan suna jira su ji an kama Ɗanladi ciyaman, suka ji shiru, har ta kai ga sun tuntuɓe shi akan ya ɗau fansa. Da Malam Saddam ya ga haka sai ya tara su yake musu bayani. 'Yan uwana, ya kamata mu sani ba na hau kujerar nan bane don ɗaukar fansa ko ramakon gayya ba. Kun mara mini baya ne don mu kawo sauyi akan irin mulkin zaluncin da aka jima ana mana. Yanzu da muka sami dama, kamata yi muhimmatu wajen kawo sauyi ba ɗaukar fansa ba. Shawarwarinku nake bukata akan yadda za mu tafiyar da gwamnatin nan yadda talaka zai amfana, ba ruruta wutar ɗaukar fansa ba, wadda hakan ba abin da zai haifar mana in ba tashin-tashina da faɗace-faɗace ba. Ƙoƙari ya kamata mu yi mu ga mun kawo ƙarshen tashin-tashina a yankinmu, wadda hakan shi zai ba mu kwanciyar hankali da damar samar da abubuwan more rayuwa domin ciyar da yankinmu gaba. Da fatan za ku yi mini kyakkyawar fahimta. Dukkansu jikinsu ya yi sanye. Daga ranar suka sadu da Malam Saddam ya gayyato Ɗanladi, tsohon shugaban ƙaramar hukuma, domin tabbatar masa cewa babu wani sauran gaba. Da farko Ɗanladi ya ɗauka kama shi za a yi, bayan ya zo ne cikin ɗarɗar ya fahimci manufar taron, daga nan jikinsa ya sanyi
ya yi nadamar abubuwan da ya aikata a baya. Ya yi farin ciki matuƙa da irin tarbar da Malam Saddan ya masa na karamci da ya nuna karamci da nuna yafiya. Daga ranar aka haɗa kai don kawo wa yankin abubuwan ci gaba. Faɗace-faɗace ya ƙare. Ɗanladi tsohon ciyaman ya jinjina wa Malam Saddan ganin yadda ya manta da duk irin ƙetar da ya shirya masa a baya, maimakon yanzu da ya sami damar ramako sai ya yafe masa. Tabbas Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce gobe ta Allah ce. Ƙarshe.